danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kare. Mun gode da kulawar. Assalamu alaikum uwa, marhaban da sallah. Ali Zaki ne da Jafar MD suke maraba. Assalamu alaikum uwa, marhaba da sallah. Ali Zaki ne da Jafar MD suke maraba. Assalamu alaikum uwa, marhaban da sallah. Ali Zaki ne da Jafar MD suke maraba. Alamai mai tamuna, alamai mai tamuna. Miko Ali Zaki, uwa 'yan Kamaru, uwa 'yan Abidjan, uwa 'yan Congo, uwa 'yan Sudan, uwa 'yan Chadi, uwa 'yan Mali, uwa Nigeria, uwa 'yan Gabon. Ni Jafar MD, uwa 'yan Niger, uwa 'yan Alger, uwa 'yan Libi, uwa 'yan Saudi, uwa 'yan Togo, uwa 'yan Benin, uwa 'yan Burkina, uwa 'yan Senegal. Miko Ali Zaki, zani gaida masoya, abokai na yanzu, muta kayan maje, gaisuwa ni kai ma, zani birnin bagai, alama mai tamuna, zani birnin yamai, Abdul Majidu, ele majo ni kace ma gaisuwa, zani je madawa, na gaida Ibrahim, zani je tajaye, in gaida wali, awali sabon yaro, gaisuwa ni kai ma, zani je da garawa, in gaida Isiku, zan je in safare, in gaida Umaru, alama mai tamuna, alama mai tamuna. Ni Jafar MD, hadari zan komawa, amma na gaishe ka. Daga nan sai Nasar, Nasar sarkin zamani, Allah ja zamaninka. Daga nan inje bagai, Suleiman zan gaidawa, Kaji Abban Saifullah, Falali zan komawa, Alali zan gaidawa, abokina dan baba, Masaudu S.A. Sharuwa, Autama MD, Amaul zan komawa, Abdullah zan gaidawa, na sani ban manta ba, alamai mai tamuna, alamai mai tamuna. Assalamu alaikum uwa, marhaban da sallah. Ali Zaki ne da Jafar MD suke maraba. Assalamu alaikum uwa, marhaba da sallah. Ali Zaki ne da Jafar MD suke maraba. Assalamu alaikum uwa, marhaban da sallah. Ali Zaki ne da Jafar MD suke maraba. Ni neman ƙarin bayani sai tuntube mu ta lamba kamar haka. Plus 237 693 47 85 02. Ko kuma plus 237 674 46 21 19. Mun gode masoya, Allah ya maimaita muna.